ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Kanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Data Base Hausa TV. A yau za mu yi bayanin yadda mutum zai yi comment a cikin Python program, yadda mutum idan zai yi comment, wanda idan mai duba code ɗin ya zo zai gane me ya yi a kai. A yau za mu yi bayani akan wannan shine za mu yi bayani akan yadda za ka yi single comment da double comment. Manufa comment na layi guda da na wanda idan ka yi shi a layi da yawa za ka yi shi. Yau bayanin da za mu yi kenan, yadda mutum zai fahimta ya gane. Za mu yi bayani yau akan comment ne, akan comment gaba ɗayansa za mu yi bayani yau. Yanda idan saboda yawa yanzu gashi nan mun fara nan, idan ka duba alamar comment ɗin kenan gashi nan mun rubuta this is a comment. Yawwa to wannan shine in duk wanda ya zo ya gani, a misali idan ka rubuta print comment, to kaga in ka zo ka gani za ka gane cewa wannan abin da ake so idan print out ɗin in ka yi me ake so ya printing. This is a comment shine wannan single quote. Za ka iya amfani da single quotation ko kuma double quotation wajen yin comment, amma shi ana amfani da shi ne wajen yin comment a layi kamar da yawa haka, ba layi ɗaya ba. Shine na yanzu nan gashi mun yi amfani da single quotation. This is the program which prints out all the information about the student. Abin da muke so kenan. This is the program which print out all the information about the student. To amma in ka rubuɗe ka misali ka sa single quotation ko double quotation, za ka rufe ƙarshe in ka gama rubutun ka za ka zo ka ƙara rubuta wannan. Amma quotation ɗin guda uku ake yi. In ka rubuta in single ne ma guda uku za ka yi, in double quotation ne za ka yi shi guda uku. Yanzu gashi nan mun nuna yadda za mu yi comment ɗin nan gashi nan a taƙaice. Amma idan ka zo in ka rubuta alamar comment ka zo kuma ka rubuta wani abin da yake ciki, kamar yanzu gashi nan mun yi this is a program. To idan which print, saboda wannan mun riga mun muku wannan bayanin tun a baya, which print out all the information, abin da za mu rubuta kenan. Kaga sai dai ka yi shi kowanne daban-daban, layi daban-daban. Abin da za ka yi kenan about the student, abin da za mu rubuta kenan. To nan shine muna yi ne akan bayanai daban-daban wanda mutum zai gane in Allah yadda. In ka zauna za ka yi running ɗinsa da kanka, za ka yi idan kana son kai comment za ka yi. Ka ga nan alamar comment print, a misali print ka zo ka ce print kaza, print hello world a misali, ba ta yadda za a yi ma print, saboda wannan signing ɗin comment ɗin da ka yi alamar comment kenan, ba ta yadda za a yi ma printing, saboda mun riga mun muku bayani wannan alama ce da comment. Amma ka zo ka yi gama wancan ka sa print hello world, zai ma printing ɗin hello world. Wannan duk mun muku bayani a baya. Yanzu nan kun ga alamar comment kenan, ta comment wanda za ka yi shi a layi guda da wanda za ka yi shi a layi da yawa. Wannan shine yanzu wannan muna yi sa ne bayanin yadda mutum zai gane shi dalla-dalla, daki-daki, yadda idan ya zauna zai yi shi da kansa ba tare da ya samu wani hubbi ba ko wani abu matsala cikin wannan ɗinsa, cikin aikinsa. Domin print gashi nan mun rubuta print Patrick gashi nan, sai mu sa slash single quotation slash single quotation s pencil. Kun ga zai mana running, in muka yi running ɗinsa zai mana Patrick's pencil. Kun ga abin da wannan single quotation ɗin, kun ga inda ya shiga. Muna yi ne yanda in dai ka yi za ka gane, yanda in dai ka zauna za ka yi shi da kanka. Bayani muke dalla-dalla, daki-daki. Kun ga amfanin wannan slash ɗin da single quotation ɗin nan da ɗin nan, kun ga amfaninsa a nan kenan. Gashi nan za mu ƙara nuna muku wani. Can mun yi amfani da single quotation, nan za mu yi amfani da double quotation wajen yin running, wajen rubuta program. Kun ga Peter says, kaga Peter ya ce hi world. Kaga hi world ɗin sai muka sa shi cikin quotation ɗinsa daban, amma mun sa slash. To kun ga hi world ɗin daban yake. Kaga Peter ya ce hi world, kaga
Peter said hi world. Kaga hi world din a cikin quotation da amma double quotation muka sa shi dan a can zaka gane bayanin ka. Kaga slash din nan ba ma buƙatar shi, kun ga bai fito ba saboda shi slash yana bambanta mana rubutun bayanin mu yanda idan kayi zaka gane. Muna yin komai daki ne yanda idan mutum yanzu nan gashi nan mun yi bayani akan comment, yanda in kayi comment ka zo da kanka zaka gane shi, zaka gane akan me ma shi code din suke bayani, akan me program din da kake running yake bayani.